أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب يسر ولا تؤسر يا ميسر كل أسير يسر لنا أمورنا يا همة شيء اخترين لنا بهذا المحضر فلتاتفي بنظرة تأتي لنا بزفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah muna gode ma Allah da ya aje mu wannan bigire mai albarka abinda ya danganci kwana 10 na farko na watan Zulhijja. To ba da bata wani lokaci ba da yake bamu da lokaci da yawa, waɗannan kwanuka ne da Allah subhanahu wata'ala da ya zance a cikin Kur'ani game da waɗannan kwanuka, yana mai cewa wal fajr wa layalin ashir. Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da alfajir, wato shine asubahi, sannan da kuma darrai guda 10. Wannan darrai guda 10 wato ana nufi kwanuka 10 kenan na farkon wata na Zulhijja. An samu hadisai da dama daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da fadala na waɗannan kwanuka guda 10. Izan dai ba za mu manta ba, cikin waɗannan kwanuka ne ake samun ranar arfa, ake samun ranar layya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Sa'id bin Jubair, shi ma ya karbo daga Abdullahi bin Abbas, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min ayyamin, babu daga wata kwanuka, wato cikin kwanaki duka babu wasu kwanukan da al'amalu fihinna, aiki a cikinsu afdalu min ayyamil ashir, wato aiki cikinsu shine mafifici, wato kaman waɗannan kwanuka guda 10. Cikin kwanuka duka baki daya babu wasu kwanukan da aiki ciki ladansu ya fi kowane kwanuka lada kaman waɗannan kwanuka guda 10. Sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadal jihadu fi sabilillah, ko da ma jihadi yaki ne a cikin tada addinin Allah azza wa jalla ya girma ya daukaka? Kada sai manzo Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah azza wa jalla, ko da ma yaki ne a cikin tada addinin Allah ya girma ya daukaka. Wannan hadisi Tabarani ya rawaito. An samu wani hadisi kuma daga arwayo daga Abdullahi ibn Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin, babu daga wasu kwanuka da suke al'amalu fihinna, aiki a cikinsu afdal, ya fi kowane kwanuka min ayyamil ushur, kaman waɗannan kwanuka 10. saboda shi fa aksiru fihinna tasbiha wa tahlila wa takbir, saboda shi ku yawaita yin tasbihi, shine fadin subhanallahi a cikin waɗannan kwanuka, da kuma fadin la ilaha illallah, da kuma fadin Allahu akbar. To saboda shi waɗannan kwanuka ne da yake suna da falalan gaske. Akwai hadisi da za mu karanta gaba wanda aka kwadaitar da yin azumi a cikin waɗannan kwanuka. Cikin hadisi makamancin wannan wanda yake an samu shi ne daga Abdullahi ibn Amr, wato bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zance, ya ce ko da jihadi fi sabilillahi ne, wato bai kai yin ayyukan alheri cikin wannan kwanukan ba. Sai ya kara da cewa illa man kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai wanda ya fita ya je yaki fi sabilillahi da ransa da kuma kudinsa, sun lam yarji, sannan bai komo ba hatta yuhraku damu, hadde sai da aka zudda jininsa, wato ya mutu kenan a cikin wannan yaki da ya je. To sai dai wannan za a kamanta shi da wanda ya aiki a cikin waɗannan kwanuka. To saboda shi hadisai ne da dama duka dai
suna magana ne kan nuna fadalan waɗannan kwanuka. Domin waɗannan kwanuka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kai a cikin Kur'ani, yana cewa waskurullaha fi ayyamin ma'adudat. To in ji Malam Al-Hassan Al-Basri ya ce al'ayyamul ma'adudat, akwai kuma al'ayyamul ma'alumat. To ayyamul ma'alumat shine wanda aka yi zancen sa cikin suratul hajj, shine kamar yadda shi Hassan Basri ya ce shine kwana 10 na Zulhijja. Amma ayyamul ma'adudat sune ayyamul tashrik, wato bayan yin layya, waɗannan kwanukan nan guda 3 na yin yanka. Wato ka gani ko Allah subhanahu wataala ya kwadaitar a ambaci Allah cikin waɗannan kwanuka. Yasa idan cikin suratul bakara inda aka ce ayyamun ma'adudat, wato ana nufi da shi ne waɗannan kwanuka guda 10. Labari da ya zo kuma daga Mujahid, wannan babban malamin tafsiri, cikin ayan nan da Allah subhanahu wataala ke zance da annabi Musa, game da annabi Musa yana cewa wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi 20. Mun yi alkawari da annabi Musa wato kwanuka 30, sai muka cika mai da kwanuka 10. Karshen ayan na cewa fatamma miqatu rabbih 40 layla. Sai Malam Mujahid ya fassara wannan da cewa ai ana nufi da shi 30 laylatan nan watan Zulqa'ada kenan, wa atmamnaha bi 20, 10 da muka cika man nan, da dama da an bar Zulqa'ada Zulhijja ake shiga. To shine waɗannan kwanuka 10 nan na Zulhijja, wato ciki ne Allah subhanahu wataala ya sa annabi Musa alayhi salam yayi azumi cikin waɗannan kwanuka 10 kamin a bashi wannan littafi da aka bashi. To saboda shi abinda Allah subhanahu wataala ke nufi kenan daga wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato cikin hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zance game da falala da ke cikin ranar Arfa, wanda shi wannan ranar Arfan nan yana daga cikin kwanuka 10 nan ne da aka yi muke zance a kai. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin, babu wani rana afdal inda Allah, wanda yake shine mafifici wurin Allah, min yawmi Arafa, kamar ranar Arfa. Yanzilullahu ta'ala ila sama'id duniya, Allah subhanahu wata'ala yana saukowa, ikonsa na saukowa zuwa ga saman duniya. Fayubahi bi ahlil ard, sai yayi alfahari da mutanen kasa, ya doke su yana alfahari a wurin mala'iku. Fayakulu, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma mutanen sama, wato sune alittan sama, wato sune mala'iku, unzuru ila ibadi, ku yi duba mana zuwa bayina, sha'asan, suna nan masu wato binjigirin gashi, waɗanda gashinsu ya yi wani fasa-fasa haka, gubaran ga sunan kuma masu kura-kura, ja'u, sun zo min kulle fajin amik, daga dukkan wasu wurare, wato masu nisa suka zo. Lam yarau rahmati, ba su taba ganin rahamana ko kuma wala azabi ko kuma azabana ba. Rahamana shine aljanna da nake musu zance, ba su taba gani ba, wato daga cikin allazina yu'minuna bil ghaibi kenan, amma sun yi imani da shi. Ba su taba ganin azabana da ake musu zance kai game da shiga wuta da azaban da ke cikin wuta da sauransu ba, ba su taba gani ba. Amma duk da wannan, ka duba yadda suka tattaru, suka fito wurare masu nisa daban-daban. Falam yara yawman aksara atikan minan nar min yawma izin, wato falam yura yawman, ba taba ganin wani rana ba wanda yake aksaru atikan, wato aksara atikan, wanda yake mafi yawa ta wurin iyauta bayi ba, minan nar, daga wuta, min yawma izin, kamar irin wannan rana na ranar Arfa. Shi kuma wannan ranar Arfa yana cikin waɗannan kwanuka guda 10 ne. Ranar Arfa ne rana ne wanda yake yana da tarin albarka. An samu labari, wato daga wani da ake ce mai Jarud, yana cewa
wata rana da ni da wani don wanawa mun fita mun je neman ilimi, to sai daren arfa sai muka wuce kusa da garin mutanen annabi Lut waɗanda suka yi liwati. Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su saboda liwatin nan da suka yi. Da muka kai kusa da garin sai na ce madan wannawa, ka zo mana mu je mu shiga cikin wannan garin nan, mu je mu yi addu'a. Idan muka yi addu'a, watakila addu'a azaban da aka yi ma mutanen annabi Lutun nan wato ya kara muna wani imani, zuciyarmu ya kara nasuwa sosai. To da suka shiga wurin sai suka ga wani mutum, gashi nan dai duk jikin shi ya yi kura-kura, gashi nan dai gashin shi ya yi basa-basa, gashi nan dai mai binjigirin gashi. Sai suka tambaye shi suka ce, kai wane ne, me kake yi nan? Sai ya kyale su, bai tanka su ba, bai ce musu komai ba. Da suka sake magana, bai tanka su ba, bai ce komai ba. Sai suka ce, ko dai kai ne Iblis? Sai ya ce, ni ne Iblis. Abin da ya kawo ni a nan shine yayin da na ga wato mutum, akwai wannan rana akwai mutumin da ya yi shekara 50 muna faman batar da shi, yana cikin bata, mun batar da shi, yana yin abin da muke so. Su shaitanan kenan, mai shi na yin abin da suke so. To sai gashi nan wannan daren arfan nan ya zo ya fata mana harka duka. Wato dukkan abin da mai shi ya yi na munanan aiki wanda mu shi muke son ya aikatan nan, ya yi wurin shekara 50, kamar mutum ne ya kai shekara 50 bai samu zuwa hajji ba. To ran da ya je hajji daren arfan nan shi gashi an gafarta mai dukkan waɗannan kurakuran da ya yi, wanda muka yi fama tun wurin shekara 50 muna batar da shin nan. To saboda shi ne da raina ya bata, sai na zo wannan wuri da aka yi ma waɗannan mutane azaba, domin dama ni ne na rudar da su suka aikata wannan abin. Saboda shi ne na zo, in na gani su ke da hankali na zai dan kwanta, in je Iblis kenan. To saboda shi wannan dare ne na arfa wanda yake yana da darajar gaske. Shi ne malam ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama, ya karrama wannan al'umma na Muhammadiyya da azumi cikin wannan ranar arfa, da kuma azumi cikin waɗannan kwano a cikin wannan rana na arfa. Akrama Adama bitauba, Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama annabi Adam da karban tubansa daren alfa. Wa Musa bitaklim, Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama annabi Musa kuma da yin zance da shi ranar arfa ko daren arfa. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam bil hajji, shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma Allah ya karrama shi da yin hajji. Ranar ne hajjin jama'a duka ke cika, wa ikmaluddin da kuma cikan addini. Sannan na hudunsu wa Ibrahim, annabi Ibrahim alaihi salam kuma bi fida'iz zabih wa huwa Isma'il, shine da fansan abin yanka, wato wanda da za a yanka shi shine Isma'il, wato aka fanshe. Hadisi na karshe da zamu karanta tunda lokacin mu ya kai shine wanda aka samu daga Ibn Kanana ibn Abbas ibn Mardas as-Salami, shi kuma ya karbo daga baban shi kuma ya karbo daga kakan shi Abbas ibn Mardas. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam da ali ummatihi yayi addu'a ma al'ummansa ashiyata arafa bil magfirati war rahma, yayi ma al'ummansa addu'a da Allah ya musu gafara ya kuma musu jinkai. Fa aksara du'a, sai ya yawaita addu'a. Fa ajaba Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa mai wannan addu'a, yana cewa inni kad kafartu lahum, lalle cewa ni Allah na gafarta musu, illa zulma ba'dihim li ba'di, sai dai zalincin da wani yayi ma wani tsakaninsu. Fa amma zunubuhum fi ma baini wa bainahum faqad gafartuha, amma zunubin su dai wanda ke tsakani na da su hakikan na yafe musu wannan. Fakala ya rabbi, sai manzo Allah ya ce, ya ubangiji, innaka qadirun an tusiba hazal mazluma khairan min maslamatihi. Ai Allah subhanahu wataala kai mai iko ne
ka bai wa shi wanda aka zalunta nan ba lada, wato ka saka mai daga zaluntar da aka mai nan. Sannan kuma wa takfira da hadha zalim, sannan ka yi ma wannan azzalimin nan ka mai gafara. Falam yujibu, sai Allah bai an samu manzo Allah ba tilkal ashiya cikin wannan daren nan. Falamma kana gadatul muzdalifa, yayin da safiyan muzdalifa ya kai, washe gari kenan, a adad du'a, sai manzo Allah ya sake yin addu'a, fa ajabahu inni qad ghafartu lahum, sai Allah ya ansa mai cewa na yafe musu, wanda ma suka yi tsakaninsu da mutane ma na yafe musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, sai sashin sahabai wani ya ce wa manzo Allah, ka yi murmushi cikin lokacin da baka saba yin murmushi a ciki ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na yi murmushi ne, ina yi ma shetan dariya ne, la'anahullah. Domin cewa shi shetan yayin da ya gane cewa Allah ya ansa min wannan addu'a, zai gafarta ma al'umma na laifin da suka yi tsakaninsu da shi Allah, da kuma tsakaninsu ma da yasunsu zai yafe musu. Sai ya gangaro yana ta kuka, yana kiran kaito, ya kwashe kasa yana wasawa a kansa. To abinda kenan ya ban dariya nike murmushi. Tabarani ya rawaito. To azumi dai a cikin waɗannan kwanuka an ce wato siyamu yaumin min ayyamin ushur, yin azumi rana daya daga cikin waɗannan kwanuka 10 ya adilu shahrain, ya yi daidai ne da wanda ya yi azumi wata 2. Wafi riwayatin, cikin wata riwaya kuma ya yi daidai da azumin shekara baki daya. In kai azumi rana daya daga cikin waɗannan kwanuka 10. Mun saya nan, bayani na da yawa amma lokaci ya kawo jiki. Insha Allah mun saya nan. Azza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.